danna subscribing kuma ka danna ƙararrawar da ke hannunka na dama domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da zaɓin Sardauna Multimedia a matsayin channel ɗin da za ka dinga kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da abokan arziki masoya masu muna fatan alkhairi a wannan channel ta Sardauna Multimedia TV. Muna yi muku barka da zuwa kuma muna godiya da irin karamcin da kuke mana na tsayawa ku kalli bidiyoyinmu a kowane lokaci. Wannan ba karamin karamci bane a gare mu, kuma ba mu da abin da za mu saka muku illa mu yi godiya mu roki Allah ya saka muku da alkhairi, sannan mu ci gaba da nishadantar da ku da ilmantar da ku a wannan channel ta mu mai albarka. Don Allah muna roƙon alfarma a gare ku, duk wanda bai subscribing ba to yayi subscribing yanzu. A cikin wannan bidiyo insha Allah rabbi za mu nuna muku yadda za ku iya ƙara ma wayanku na Android gudu, high speed, wadda za ta yi gudu ba tare da tana wani lillikewa ba. Ka san wasu damuwarsu shine wayansu na Android idan suna aiki ko kuma idan sun yi turning off na sun kunna data hakan ga, to sai data ta zo ta sa wayar ta wani lillikewa hakan. To hakan yana ci masu tuwo a ƙwarya da dama, ba san yadda za su yi su magance wannan matsalar ba. Ina roƙonku da ku bi mu ku kalla a cikin wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Za mu gwada muku yadda insha Allah rabbi za ku ƙara ma wayan ku gudu high speed da zamanto ba ta lillikewa ba ta wani abu. Idan za ka shiga ko browser ko wani Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, dukkanin su dai ba za ka ga tana lillikewa ba, ko da ko ka kunna data insha Allah rabbi. Ni Yasir Sardauna insha Allah zan taimake ku akan wannan domin ku sani. Ku biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na ilmantarwa da faɗakarwa haɗi da nishaɗantarwa a wannan kafa tamu da ke akan YouTube channel Sardauna Multimedia TV, channel da ta yi fice wurin taimaka muku domin ku san wasu abubuwa waɗanda ba ku sani ba dangane da sha'anin al'amuran yau da kullum da kuma harkokin abubuwan da kuke amfani da su, musamman wayoyinku da kwamfutoci. Insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyo na yau muna so mu ɗan tsakuro muku wani ilimi ne wanda za ku sani dangane da matsalolin da ke damuwar wayoyinku akan rashin sauri da kuma lillikewa a duk lokacin da kuka kunna data ko kuma kuna son ku shiga wuri da sauransu a cikin wayoyinku, shiga Facebook, browser, Instagram, YouTube da daidai sauransu. Za ku ga waya wani lokaci da ka buɗe data za ka tana ta wani lillikewa da sauransu. To insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyo za mu ilmantar, za mu koya muku yadda za ku shawo kan wannan matsalar. Da fari dai abin da za ku yi, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Za ku je setting na wayanku, kun ga kun shiga setting, sai ku yi ƙasa. Idan kuka shigo ƙasa sai ku shiga about phone. Da kun zo about phone sai ku yi ƙasa, za ku ga build, za ku ga wannan build number. Wannan build number ɗin sai ku taɓa shi, ku tattaɓa shi har sau 4 sai kun ga ya daina abun nan. Yanzu kamar yanzu bari ku gani. Kun gani ko? Kun ga abin da ya nuna? Yawa, you are now a developer. Yawa, to masha Allah. Bayan wannan sai ku zo ku dawo nan. Yawa, to yanzu bayan kun gama buga wannan developer option din, kun gani ya nuna muku, bayan ya nuna muku cewa kun gama wannan, sai ku fito, sai ku dawo, ku zo nan. Kun ga nan accessibility, sai ku shiga accessibility. Idan kuka shiga accessibility, kun gani accessibility. Yawwa, to yanzu kun gani wurin display default gaya. Yawwa,
To jama'a sai dai ku yi hakuri dan kowace wayar da irin kalar inda nata yake, amma mu dai namu kun ga inda kalar inda wayar mu namu yake. Kun gani yanzu idan zan hita komai sai ya tsaya yana wani nuna maka, ka gani sai ya tsaya wani abu, kun gani sai ya wani tsatsayawa, kun gani yana wani tsatsayawa. To amma bari ku gani da nayi remove wannan animation, kun gani animation ga yanan animation, da nayi removing din shi ga yanan, da nayi removing din shi za ku ga wayar ta ƙara sauri. Duk abin da zan yi za ku ga nan take za ya shiga, duk inda zan shiga nan take zai shiga. Kun gani nayi ticking din shi, kun gani remove animation. To bara ku gani, kun gani yanzu ta wayar take sauri, kun gani ko, kun gani bara na buɗe data yanzu ku gani, bara na buɗe data na shiga Google ko ga wanda zai yi sauri. Wai abun nan YouTube, kun gani tabawa kawai ne, ina tabawa kawai sai gashi na shigo cikin YouTube channel. Kun gani ko ba wani lilliƙewa, babu wani tsatsayawa. Kun gani ko, danna subscribe don samun shirye-shiryen mu akan kari. Kun gani ko, komai a cikin sauri yake yi. Kun gani ko ba wani tsayawa, duk wani lilliƙewa da yake yi ya daina, ba wani lilliƙewa yanzu. Danna subscribing kuma ka danna ƙararrawar da ke hannunka na dama domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da zaɓin Sardauna Multimedia a matsayin channel ɗin da za ka ringa kallo. Assalamu alaikum. To masha Allah, wannan shine takaitaccen yanda za ku yi ku ƙara wa wayan ku gudu ko na ce sauri. Insha Allah duk inda za ku shiga wayar ku za ta daina wani lilliƙewan da take yi, ko da kun kunna data ba za ta lilliƙewa ba yanda take yi. Insha Allah rabbi, muna fatan wannan bidiyo ya ilmantar da ku kuma kun fahimci wani abu a ciki kuma kun ƙaru da shiya. Ku ci gaba da biyar mu a cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a Sardauna Multimedia TV domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Don Allah ku yi subscribe ga wanda bai yi subscribe ba. Mun gode sosai.